da kudi na zaki siyo mini cuta ba ni so yankan gida nuru nuru wallahi ka san da wannan sana'ar da muke nan ga yankan gida wallahi ba sana'a bace abu ne wanda doka ta hana kuma mun ga cuta ma al'umma kai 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 rabani da dogon karbadi ni na doko ka daga kauye na kakanan ka kama mun sana'a mi in baka yi ka bari ka koma kauye ba san karbani ba Allah baka hankuri kai ibn hidar Allah wallahi in ɗan sanda suka kama mutum yana gane kuran shi ɗan sanda anan yola a gare su nace maka lakwal a gare su musamman a can ga makale ilimi ya musu yawa bisa aikin su duk wani mai aikin asha sun san inda shike kuma sun san dubarar da za su kama shi abinda ne da Allah alquran to kai da Allah dan sanda anan yo mai ne a mai ne ni ko nan wani kici da Allah kuma zaka kare mutum gudan ya guda eh wannan naman nawa ne ne wannan naman nawa ne ne na ubanka ne nagode inda tashi mu yi to ya zamu yi da kai da naman ya zamu yi da kai da naman kwamsariya kawai jalloka ma mini